Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ga wata sata amsa ga masu buƙatar viewers da followers a TikTok. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon don ku samu viewers da followers insha Allah a cikin 'yan awanni kaɗan. Abu na farko bayan ka shigo TikTok za ka tadda bidiyoyi, misali ka shigo da fai za ka tadda bidiyoyi, za ka tsaya kamar na farko likin ka ɗan kalla ka wuce ka je na biyu kamar likin, in ta kama comment ma za ka iya yi. Haka aƙalla ka yi wa bidiyo kamar goma a TikTok. Ka yi sharing ɗin kamar guda 5 zuwa abokanka na cikin TikTok, ba wai sai ka fita da shi waje ba. Guda 5 ma in kai ya wadatar ka yi sharing. Sannan bayan ka gama wannan abu na biyu sai ka je live ko kuma ka je ka yi posting naka. In kuma ba ka shirya posting ba ka je live ɗin wani ka shiga. Ka shiga ka tsaya aƙalla ka yi minti 5 a cikin wannan live ɗin. Ka yi tagging ɗin wani ka mai magana ko ka mai wannan dai da sauransu. Yauwa bayan ka shiga wannan live ɗin ka yi tagging ɗin mutum ɗaya ka mai comment ko dai ka mai wani abu ko ka yi sallama insha Allah za ka zo ka ban mamaki mu haɗu a bidiyo na gaba.